amma dai ina ganin yau dinnan kamar yamma sakaliya za mu samu dama mu fita mu shakata mu wata ya mu huta mu yawo. Ni fa sako ne da ni daga gida. Ya kamata ka saurare ni kafin mu fita. To ai ke kin san cewa ba wani sako da zaki ga wanda na san da zuwansa kuma na rasa lokacin sauraron sa ba shi ba. Kina iya bada ba ai. Dama an ce ka turo ni daga gida. Lafiya. Sannu lafiya. Ba lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau wallahi. Wallahi kalau. Wannan sako mai daɗin sauraro ai ya faɗe tun kafin dare tun shekarar jiya wancan ko kuma ya bari a ɗau lokaci. Ai ban san yadda za ka ɗauki maganan ba ne ko baka shirya maganar aure nan kusa ba. Na shirya. Magana aure magana ce da ba za ta ƙi a ce wai a yi ta. Ai sai dai ka ƙi yin ta in ka rasa abu biyu. Mace ko kuma za a ma cusayen ƙauna amma ba cusayen ƙauna ba macen na rasa ba duka biyun na samu duka. Kina so na kuma na same ki. Na uku kuma ga kuɗi. Ina da rufin asiri komai ina da shi. Wallahi tallahi. A'a ka ki kwantar da hankalin ki wallahi ne. Amma ya ji daɗi amma dan Allah ka turo akan lokaci saboda baba so biyu yana yi min magana amma na gagara yi ma magana. Zan turo akan agogo ma in kina so wallahi akan agogo ma zan iya turowa ba lokaci. Me kake da bukata ne? Ka san mu kayan anan kayan namu kamar na aljanu ne. Ba dole bane ku yi ido hudu da su amma duk abin da kake bukata muna da shi akwai shi. Ni yanzu kayan laifi nake so na gani na faɗa. Na alfarma wacce kowace ta gani za ta wannan. Ka san wani abu? Ba abin da ike min daɗi illa na ga mutum ya shigo nan ya ce a haɗa masa kayan laifi. Yawwa, alhamdulillah. Wallahi wani daɗi nake ji a rai. Yaya gidansu ike? Kiwon gidan gona ce ko kuma ta gida kazar? Kiwon lantarki ko kuma a ci balbal? Ba a ci balbal ba ce. To. Lantarki ce. Lantarki ce? To ka sha kuruminka. Zan haɗa maka kaya. Wadda 'yar kowane attajiri ce in aka je aka zube mata wannan kayan sai ta yi alfahari in ba wasa ma sai ta takar wajen rawar banjo. Yawwa, alhamdulillah. To haka nake so. Duk wani abu da yake da suna tsada. A sa. Saboda ba na so su raina ni. Ai raini ka wuce gurin ai. Ka zo daidai inda za a biya ma amma abin da nake so ka so wuce sati guda. A'a ni fa ni nan ina da control akan duk inda zan kai kaya. To ba za su wuce ba. To shikenan. Shakuru mun ka bara ka ma kwak. Yawwa. Ai DC Sportwears ina masu bukatar a yi musu Sportwears kamar na kwallo, na makaranta, na biki, na birthday, na siyasa, na ƙauyawa dai. Duk masu bukatar a yi masu Sportwears za su iya kiran mu ta wannan lambar waya. Kuma za mu iya kawo maka aikinka a duk inda kake a faɗin duniya. DC Sportwears.